Turka shi, shin ko dai tsinuwar da Sheirk Bello Yabo ya yi wa 'yan Manchester United ne take bin su? Kafin mu tsundama cikin wannan shirin namu na yau, muna so idan wannan shine zuwanka na farko ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Bayan an yi subscribe sai a danna mana like kamar haka domin samun sabbin bidiyo da mun daura. Talabijin ya shigo kallon kwallo fa ana kwallo tsakanin Real Madrid da Manchester. Allah ɗebe Manchester albarka. Me amfanin Manchester? Taron kafiri in ba kafiri ba ka son Manchester. Ba ina nufin don mai son Manchester kafiri bane. Ha? Amma ba gungun kafirai bane. To kana musulmi in dai musuluncin kware haka ba na ƙarya ba na jabo me kai ka son dan Manchester. Alamar son dan Manchester alamar munafuci ce gabawa. Ga ra'ayoyin wa'insu magoya bayan Manchester. Zainab Suleiman cewa ta yi, he, wahala bai ishe wasu ba, kar ku je ku nemi hatsi ku tsaya kuna Manchester. Aminu Shehu cewa yayi, Allah sarki, sai na tuna da maganar Sheikh Awal Albani Zaria inda yake cewa Bello Yabo waliyin Allah ne, inda yayi maka addu'a sai ta bi ka. Hawwa'u Kulu cewa ta yi, wai yau ciki na, wato duniya akwai tarin shegu, duk ran da aka ce ba Najeriya za a yi kewar fitattun 'yan iska.